kasance da Shakallo TV a kodayaushe. Mutane 10 masu abin mamaki. A lamba ta 10 muna da Yu Xinhuan. Ɗan ƙasar Sin ne wato China, shi ne kowa gashi a jikinsa a faɗin duniya. Tun yana ɗan shekara 2 ne ya harbu da wata cuta wadda ta fito masa da gashi a kusan kashi 97 na jikinsa. An sha yi masa aiki a cire gashin daga jikinsa musamman wajen hancinsa domin kariya daga yaɗuwar cuta. Gashin girarsa yakan sauko ya rufe masa idanu. Ya ce baya son fita waje a ganshi, amma saboda shaharar da ya yi akan gashi sai ya zaɓi ya zama makaɗin gambara. A lamba ta 9 muna da Chandra Bahadur Danji. Ya fito ne daga ƙasar Nepal, yana da tsayin ƙafa ɗaya da tsayin inci 9. Ya kasance mutum mafi ƙarancin tsayi da ya rayu a duniya. A shekarar 2012 ne ya samu wannan kambu na rashin tsayi da kundin Guinness World Record suka bashi. Daga nan ne ya shirya yawon zaga duniya ƙasa-ƙasa, duk da cewa ya girma a ƙauyen Nepal ne kafin ya samu wannan babbar kyauta. Ya rasu ne a ranar 5 ga watan Disamba na shekarar 2015 yana da shekara 75 sakamakon cutar sanyi ta pneumonia. A lamba ta 8 muna da Arlindo Diswas. A shekarar 2014 ne wannan mutum ɗan ƙasar Brazil ya wa hannayensa allura, wadda ta sa kwanjinsa suka yi wani gagarumin girma. Ya haɗa sinadaran alcohol da na mai wanda ya tsitsira a hannunsa. Nan da nan ne bayan ya yi, hannayensa suka fara wani irin girma. Arlindo ya kasance masoyin ɗan fim ɗin na Amurka wato Arnold Schwarzenegger. Kwanjinsa sai da ya kai tsayin inci 29. Yawancin mutane sun mutu wajen yin wannan gwaji na sinadaran da suke wa kansu, cikinsu har da abokin Arlindo, Hal Hino. A lamba ta 7 muna da Tom Stanford. A duniyar mu ta yanzu, yawancin mutane suna so su zamo sirara ne. Amma shi Tom da ƙasar Ingila ya kasance babu kashi ko ɗaya na teɓa a jikinsa. Yana cikin mutum 8 a duniya da suka harbu da cutar NDP. Wato ya zamo jikinsa ba zai taɓa iya ajiye teɓa ba har ya yi ƙiba. Sannan kuma a duk tsawon minti 15 Tom sai ya ci abinci domin ya samu ya rayu. Duk da wannan cuta da take damunsa ba ta hana Tom jin daɗin rayuwarsa ba. Yana da digiri a fannin law da na yaren Faransa, sannan yana ɗaya daga cikin 'yan tseren masu bukata ta musamman a ƙasar Ingila. A lamba ta 6 ne muke da Leonid Stadinich. Manomi ne a wani ƙaramin ƙauye a ƙasar Ukraine, wanda aka tabbatar shine mutum mafi tsawo a faɗin duniya. Yana da tsayin ƙafa 8 da inci 4 da wani kafcecin takalmi da yake sawa mai tsayin 27. Kundin nan na tara abubuwan shahara da mamaki na Guinness sun yi ƙoƙarin auna shi, amma saboda mutum ne mai kunya sai ya noke. A nan Guinness suka bayyana shi a matsayin wanda baya so ya fito a littafinsu. Duk da cewa shekarar 2013 mahaifiyarsa ta auna shi ta kuma bayyana dangantakar tsayinsa. A lamba ta 5 ne muke da Patrick Dowell. Ɗan ƙasar Amurka ne mai shekaru 53. Ya kasance mutumin da ya fi kowa nauyi a faɗin duniya, domin yana da nauyin pound fiye da 1000. Ya taɓa mallakar gidan abinci a garin Nebraska, ya kuma dace da wani shirin mai nisan zango da aka yi na mutum ɗaya da rabin mutum. Da cutar ta yi tsanani sai da ya shafe tsawon shekara 7 bai bar kan gadonsa ba, balle gidansa. Saboda tsabar girmansa da za a fita da shi sai da aka sassara ƙofarsa. A lamba ta 4 ne muke da Gary Turner. Ɗan ƙasar Ingila ne, yana ɗauke da wata irin cuta mai suna Alasdona. Wato yakan iya taɓe fatar jikinsa fiye da kima, kuma fiye da dukkan wani ɗan adam a duniya. An bayyana cewa yakan iya taɓe fatar cikinsa har tsawon santimita 16, ta wuyansa kuma zuwa tsawon santimita 8. Ya bayyana cewa duk tsayin da zai ja fatarsa baya jin zafi, don haka ne yake jin daɗin gabatar da wannan baiwa tasa ga 'yan uwa da abokan arziki a wajen taruka ko kuma na gidajen talabijin da aka gayyace shi. A lamba ta 3 ne muke da Amo Hadid. Wannan mutumin ba shi da wata matsalar cuta ta jiki ko ta fata. Ya kasance bai taɓa yin wanka ba har tsawon shekara 60. Ɗan ƙasar Iran ne mai shekaru 80 da aka tabbatar ba mutumin da ya fi shi ƙazanta da kuma datti a faɗin duniya. Yana zaune ne cikin rayuwa mai sauƙi a wani ƙaramin ƙauyensu. Babban abin da ya fi sha'awa shine zauna yana zuƙar tabar lofansa
wanda yake haɗa ta da ƙasusuwan dabbobi. Yakan shanye karan sigari kusan 100 a rana. Wani abin al'ajabi shine babu wanda ya san dalilin da ya zaɓi rayuwa irin wannan. A lamba ta biyu ne muke da Muhammad Kalim. Duk da cewa shekarunsa 8 ne a rayuwar duniya, Muhammad daga ƙasar Indiya shine mutum mafi girman hannu a faɗin duniya. Mutanen ƙauyensa na kallonsa a matsayin wanda aka haifa na daban ko kuma aka yi wa baki ko wanda ba a so. Saboda hannuwansa guda biyun sun yi wani irin girma mai ban mamaki kamar bishiya. Iyayen Kalim sun kashe daloli masu yawa kusan 360 a shekara. Amma a biya ci tura wanda ya nuna ba za su iya komai game da hannunsa ba. Bayan an yaya tashi ne a kafar sada zumunta, sai hankalin jama'a ya jiyo kansa. A nan ne aka samu wasu ƙwararru a ƙasar Indiya inda suka duƙuba wajen yi masa magani. A nan ba ta ɗaya ne muke da Paul Carson. Shi ne wanda aka fi sani da Papa Smooth. Yana da kalar fata shuɗiya sakamakon wani yanayi da ya same shi. Yana amsa sunan Papa Smooth ne musamman idan yara ne suka kira shi da shi. A shekara ta 2013 ne ya rasu a sakamakon cutar shanyewar ɓarin jiki, amma hakan bai da nasaba da kalar jikinsa.